dai mu kare, amma gaskiya dole ya fita. Bara yadda za a yi wani shi ya zauna a daji ya ɗauki matanmu ya zo ya zina da shi, to ku kuma. Cikin kakkausar lafazi kuma a fusace, mai martaba sarkin Muri Abbas Tafida ya ce duk da cewa su ma Fulani ne kamar su, amma ba za su zura ido mazauna dajin na ya musu ɗauke ɗaiɗai ba. Fulani mu bororo na daji, ku yan uwanmu ne, mun yadda ku yan uwanmu ne, mun muku maraba. In ku musulmai ne, to ku zauna daji, ku zo kuna ɗaukan mu ɗaya ɗaya sai mun ba da kuɗi ku daina, don wannan Allah bai yarda da shi ba. In kuma ku ba musulmai ba ne, ku gaya mana, don haka duk wani bawa a ƙasar nan, daga yau ya kirga na ba shi kwana 30. Idan an shi gaba da zuwa gari a kama mu a kashe, ku kuma ba ku fito kuka saya kuka fada da wanda wannan yake yi ba, to mu kuma za mu zalayi. Jawabin sarkin dai tsumagiyar kan hanya ce, domin bai tsaya kan Fulanin dajin ba. Kuma 'yan sanda ku ji, mun yadda ku 'yan sandan Najeriya ne, za mu ku darajar ku, amma da muka gani ɗan sanda ya kama kidnapper ya sake shi, mu kuma za mu annon ganme na yi. Bororo ardo dukkan ku mun san kun san wayanda suke yin abin nan, ko ku haɗu ku yi maganin abin nan, ko kuwa mu kuma za mu nemi maganin. Ba yadda za a yi mu zauna ba za mu yi bacci a gidajenmu ba, talashin da muke ciki ya ishe mu, ba za mu bari wani kuma ya kara ba. Kokarin da na yi na jin tunanin gwamnatin jihar ta Taraba dangane da wannan wa'adin da sarkin na Muri ya bayar dai bai nasara ba. Haka ita ma kungiyar Fulani makiyaya ta kasar Miyetti Allah, wadda a mafi yawan lokuta ke yin wufta kare Fulanin daga irin wannan zargin, ta ce a wannan karon ba za ta ce komai game da kalaman sarkin ba. To sai dai hakan bai hana jama'a a ciki da wajen jihar bayyana ra'ayoyinsu game da jawabin sarkin wanda ba a saba jin irinsa ba. Idan an yi bincike an samu lalle da sa hannunsa ake wannan aiki, to ya kamata a musu hukuncin da ya dace da abin da suka yi. Kuma dole sarki wanda yake da burin kowa ya zama mutumin kirki, dole ya tashi ya fara akan wannan matsala. Wa'innan mutane Fulani da kuma Borori da ake nan ake tabbata musu suna kan cewa su ne masu aikata wa'innan abubuwan, ba wai sanin su aka yi ba. Idan an kama mutum aka yi bincike aka samu shi waye ne sai a hukunta shi. So kaga wasu kuma suna fakewa don sabila da wa'innan mutanen a daji suke, su je suna garkuwa da mutane cikin gari, su zo ana cewa a Fulani Borori a awaye da dai sauransu. Gaskiya ni ma a gwaje na wannan hukuncin da shi mai martaba sarkin Muri ya aiwatar ya yi daidai, don bire ya ce ku mutane kuna zaune a wuri, mutum bai isa ya fita ya je ya dan samu 5-10 ya dawo gida ya dan mori abin da ya samu da shi da iyalansa ba, sai dai kawai kaga mutane kwatsam sun shiga maka gida. Kaga idan sun bar wannan wurin a gani na za a dan samu sauƙin wannan harka ta sace-sacen mutane.